To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan channel ɗin da kuke gani ita ce channel ɗin Isa S Isa, ma'ana Isa S Isa TV. Idan har kuna following ɗinsa a YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook, za ku ga ana Isa S Isa. Wannan shahararren mawaƙi ne wanda yake tashe daga nan garin Kaduna. Yana da channel a YouTube mai suna Isa S Isa TV. Da zaran kun danna subscribe bayan kun shiga YouTube kuka yi searching din Isa S Isa TV, to sai ku danna ƙararrawar sanarwa bayan subscriber. To da zaran kun yi wannan, to za ku dinga samun sababbin waƙoƙinsa da yake uploading a Facebook, Instagram, wa'incan duk short ne. Idan full kake nema, shiga YouTube din Isa S Isa TV. Za ka tarar da waƙoƙi masu sa kwantar da hankali, masu shirya miji da mata, masu shirya budurwa da saurayi. Sannan ba a bar ku a baya ba, ta nan wurin masu sarauta 'yan siyasa, suna, birthday, kowane iri waƙoƙi da dama yana yi. Sai ma kun saurare shi, za ku tabbatar da abin da muke faɗa muku haka ne. To, Isa S Isa TV yana gaida masoya da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Good, sai na ji ku.